masu gida. Taho yaya taho gani nan fadan Allah mu koma gida. Wayo rayuwa Bishir yau kwa ya tashi. Wayo rayuwa. Gidanmu na gado gashi yau ai kwa zan bar shi. Wayo rayuwa. Matar babanmu ta sa kwa zan bar shi. Wayo rayuwa. Makircin da aka yi mani ya sanya zan kyale gida. Kashi na uwa a gida tabbas akwai ciyo. Wayo rayuwa. Kana ji kuma kana gani sai ka yo wayo. Wayo rayuwa. Kwarai haka ne ina da uwa Bishir na kuma maraya kuma. Taho yaya taho gani nan fadan Allah mu koma gida. Aiki ko ƙarami ko babba na samu, ni ko Bishir zan yi domin kuɗin samu. Ko ya yake Bishir zan yi domin kaunin gyara rayuwa. Ku gane yau da gobe aikota ya halinta. Wayo rayuwa. Na samu aiki ina ta yi ko ba wauta. Wayo rayuwa. Ogana ya ce riƙe sana'ata. Wayo rayuwa. Bishir Umar na samu kuɗi ko ta ce min na koma gida. Taho yaya taho gani nan fadan Allah mu koma gida. Da ta ce ke gina yanzu ta gane. Wayo rayuwa. Allah shi ke komai ba ruwan wane. Wayo rayuwa. A gane hakan dan kishi ya yana da haƙi a cikin gida. Matar babana ki zo za ki Saudiya. Wayo rayuwa. Kai ma babana dole za ka Saudiya. Wayo rayuwa. Ke da kanwata ku har haɗa kaya to bana za ku je Saudiya. Taho yaya taho gani nan fadan Allah mu koma gida. Al'umma ku sani ba a rena dan wane. Wayo rayuwa. In ka ji wane a radin sanadin